gama da 'yan mata. ‘Yan mata ina ta magana kuma na da kina wani Kabita wai din ya da kai ne wai ina mutu ke duba ki gani babban yaro ne fa to ki shiga in mai ya ce ke ni ma ina nan anan wajen ki shiga ki fito ina nan ka duba ka gani ina rigar ne. bai ta shiga daga ciki ina gaya ma Ta shiga. wallahi ka ji Wallahi kada ka bari ka tsaya anan har ta fito. ina nan anan na gaya ma Na ga ni barin jira ka ta in san. kwana za ta yi ina nan Jira ta na san maye ne kai mutum. ni ma ne amma soyayya fa nake nufi Ina jira. yawa ina nan anan Barin jira ka. ka bari kawai kana nan ina nan anan ya ta fito Ba damuwa. wai ita tana jin mai kyau ce ita to ina nan anan Ka jira ta na ga ma. If I die today,